أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka zan ɗan yi wani ɗan tsokaci ne akan Nura Khalid insha Allah bi iznillahi ta'ala. Wato yanzu ina ɗan kewayawa sai na ga wani bayaninsa. Kun ji daman na gaya muku na ce mu gode Allah, mu ahalis sunna mu gode Allah. Ko da saɓani da muke a tsakaninmu ba wai abu ne na aibu ba, wallahi ba abu ne na aibu, kuma ba alamu ba ne na son zuciya. Alamu ne wanda ke nuna cewa mu ba mu haɗuwa akan ƙarya. Alamu ne wanda ke nuna ba mu haɗuwa akan ɓata. Kawai dai abin da ake nema cikin saɓanin mu ma'amalance shi yanda ya kamata, amma ba aibu ba ne. Kuma wannan ke nuna gaskiyar hanyar da muke kai, kuma wannan ke nuna nagartar waɗanda suke saɓawa juna ɗin. Kenan wannan ya nuna kowa Allah ya nufata. Shi yasa in ɗan uwanka ya zo da wani abu wanda kai kake ganin ya saɓa ko kake ganin zai wa tafiyar illar, sai kake kishi, sai haka kake saɓawa da shi, sai haka kake ganin kai a ijtihadinka, a tsammaninka in kai raddi akai gyara tafiyar kai, saboda tafiyar ce a gabanmu duka. Shi ma kuma kila ya ma raddi saboda a tsammaninsa kai ma ɗin ɓata tafiyar za kai ko illa za ka yi mata. To ko da a ce kun yi saɓani, ƙila jijiyoyin wuya ya tashi, ƙila ko ba ‘yan adam ba ne kun so ku sauka daga layi, to in Allah ya dubi niyyar ku duk sai ya gafarta muku. Wanda illa kusakurai da akan samu na rashin mu'amalantar saɓanin yanda ya kamata a matsayin ahli sunna na ‘yan adam, to irin wannan akan same shi. Amma yinsa yana nuna cewa tabbas waɗanda suke yi ba wai a'a tafiya ce wacce suke yin ta akan son zuciya ba. Haka kuma ‘yan bida'a suke. Gashi nan duk kuna gani. Wancan zai zagi sahabbai amma sai su haɗu, sai ka gansu tare. Wancan zai ƙaryata Annabi Muhammadu amma sai ka gansu tare, sai su haɗu. Kuma inda babansa zai zo yana ƙaryatawa zai saba da shi, amma Annabi yake ƙaryatawa, to kaga da a wasan Annabi ai ta ƙarya ce. Inda kuma shewunsa ya zo yana ƙaryatawa zai saba da shi, ƙila ya gaba da shi, ƙila ya zage shi, amma tunda Annabi yake ƙaryatawa bata gano shi ba. Kamar yadda ‘yan ɗariƙu suke yi da titiɓir ɗin can na Katsina, shashashen can da yake zama ke yin surutu. Kaga inda Shehu Tijjani yake cewa duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ƙarya ne, da tuni sun masa ca, amma da yake Annabi yake ƙaryatawa, littattafan hadisai yake ƙaryatawa, su wannan bai gano su ba, sai ka gansu tare sun haɗu. Ahli sunna ba zai taɓa wannan ba, saboda kishinsa da gaskiyar, saboda kishinsa da Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To haka ahli sunna suke. Shi yasa a junansu ma sai kaga suna sabawa.
amma su haka suke suna tare. Ka zagi sahabbai kuna tare, ka ƙaryata annabi Muhammadu kuna tare, duk kai tsiyar da za kai kowace iri ce, in dai baka taɓa wa'annan shehunan ba, to kai shafaffe ne da mai. Amma mu da muke taɓa shehunan, to mu ɗin mu ne ababen yaƙa, kuma taɓa shehunan fa ba fa zagin su fa muke ba, rage musu nauyi muke, littattafansu muke ɗaukowa mu ce sun ce kaza, abu kaza da suka ce ɓata ne, mu rage musu nauyi mu ce ku mabiya kar ku bi su akan haka saboda za su kai ku wuta. Kaga ana yi ne a gudu tare a tsira tare, amma sai su ce zagin su ake, sai su ce ƙaryata waliyan Allah ake, yanda ka san su aka turo, amma ga mai ƙaryata manzon Allah suna tare da shi. Ga mai ƙaryata waɗanda suka fi shehunan nasu, wanda shehunan nasu ma ba su zamanto shehunan ba yanda wa'insu suke faɗi, sai da suka raba kansu da wa'annan mutanen. To wa'annan mutanen kuma su ne ake ƙaryatawa ake zaga, amma tunda ba shehune ake zaga ba matsala. To koyaushe abubuwa suna bayyana, al'umma masu hankali suna gane gaskiya. Kamar yanzu ƙadiyyar nan da ta faru ta rasuwar mahaifiyar Abul Fatai, ai kaga ƙadiyya ce wacce duk mai hankali zai fahimci waɗanda addini yake gabansu. Lokacin da ya fito yana ta zagin su Malam Ja'far, yana ta zagin su Malam Albani sun rasu, yana ta zagin su Dr. Idris sun rasu, yana ta kai su jahannama. Kaga duk cikin ɗariƙa ba mai hankali da ya fito ya ce ba daidai ba ne, ba mai tunani, ba mai hankali wanda ya san abin da ya kamata ya fito ya ce a'a wannan abin da yake ba addini ba ne, daɗi suke ji. Saboda waɗanda yake zagi su a ganin su maƙiya shehunansu ne, maƙiya waliyan da suka naɗa ne. Da haka duk abin da aka yi musu kamar Allah ba zai tambaya ba. Shi yasa ɗan bid'a kamar ba Yahudi wallahi haka yake. Gani yake duk abin da yayi akan ka ya ci bilis. Yanda ka ga ba Yahudi, Yahudawa wallahi haka ƴan bid'a suke. Suna ganin duk abin da suka yi ma Allah ba zai tambaya ba. Suna ganin duk cutar da suka yi ma jihadi suka yi, haka shewunan suka sa musu cikin ƙwaƙwalwarsu. Shi yasa za su iya saɓa wa Allah a kanka. Za su iya ƙetare iyakar Allah a kanka, yanda ka san Yahudawa wallahi haka suke. Suna ganin ai ba abin da Allah zai yi. Suna ganin in dai kai za a yi wa babu haƙƙi. To amma ahlus sunna ka duba ka gani, waɗansu daga ciki sun ɗan yi kausasan maganganu don rama irin abin da ya yi. Amma ka duba daga cikin kuma ahlus sunna ɗin, waɗansu suke fitowa suke jan hankali, suke wa'azi, suke nuna bai kamata ba, suke nuna ya saba wa manhajin sunnar. A lokacin da shi yayi nasa, ba mai hankali ɗan ɗariƙa, ba mai tunani ɗan ɗariƙa, ba wanda ya san ya kamata ɗan ɗariƙa da ya fito ya ce abin da yake yi ba daidai ba ne, saboda ‘yan izala yakewa. Ba wanda ya ce ya shiga haƙƙin Allah ya kai su wuta saboda mai ‘yan izala yakewa. To in kana da hankali tun daga nan ya kamata ka san suwaye suke kan addinin gaskiya. Amma gashi ahlus sunna su da kansu suke masa yakin, suna cewa a'a, kada a faɗi, kada a faɗi, kada a faɗi. To wannan in kana da hankali sai ka san suwaye suke kan addinin Allah. Haka kuma irin waɗannan abebaɗan sukan haska mana munafukai. Duk wani wanda yake da munafunci irin wannan abin yakan haska shi ya bayyana munafincin da ke tattare da shi zuwa ga al'umma. Ta irin waɗannan kuma ake gano waɗanda suke munafukai, saboda kai baka san zuciyar mutum ba. Amma idan abu ya faru da kansa ba sai kai masa magana ba, zai bayyana kansa, to sai ka gane wannan ba Allah ne a gabansa ba, sai ka gane wannan munafiki ne. Ko da a aqidar sunna
ba za ka iya kallonsa ka ce masa munafiki ba, amma dai za ka gano illarsa. Yanzu a misali, ai na yi magana na ce kun ga wannan abin na mahaifiyar wannan yaron da ake cece kuce akanta da waɗanda ba malama ba ba ɗalibai ba kuma masoya sunna suka faffaɗe akan babarsa. Na ce yanzu za ku ga Prof Ibrahim Makari ya zo yana cewa bai dace ba. To kaga alama ne na munafunci. Alama ne na munafunci, alama ne na ƙin Allah, alama ne na ƙin gaskiya. Ai shi hukunci na adalci akan kowa yake. Ba a ware wani abu wani. Daga sanda aka ware to son zuciya ya shigo. Daga sanda aka ware zalunci ya shigo. Daga sanda aka ware munafunci ya shigo. Ana ce kaga na baya da yaron ya ta yi, ai yayi shiru, yayi uwa bai ji ba. To amma yanzu da yake kansu ya kewayo, kan mahaifiyar yaransa ya kewayo, na ce to yanzu za ku ji ya fito yana cewa ai ba daidai ba ne zagin mamata ai kaza na ce to kaga alamar munafunci kenan, alamar son zuciya kenan, alamar rashin adalci kenan. To ile ku sai ga Nura Khalid ya fito. To lokacin da shi yaron yayi ta wancan abu, sannan kurma ne kai ko munafunci ne yasa ka ƙi kai magana? Lokacin da shi wancan yaron yake ta wancan, shin baka nan ne yanzu ne kake nan? Ko a'a yanda Yahudawa suke haka kuke? Idan an muku ne aka yi laifi, in kuka yi wa wani ku ba laifi bane, kamar Yahudawa kenan haka kuke ko? Shi yasa to irin wayannan abe baɗan zaka gani akwai izina, kuma akwai bayyana gaskiya a cikinsu. Akwai gane munafikai da 'yan son zuciya a cikin irin abubuwan da suke faruwa. Zaka ringa gane munafikai da waɗanda ba addini ne a gabansu ba, ba Allah suke wa ba. Zaka yi ta ganin su, zaka yi ta ganin alamu in kana da hankali kenan. Ayanda wani ke faɗi cewa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ta'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi. Yau da gobe ne za ta nuna ma kowa, kaga munafiki, kaga dan son zuciya, kaga makiyin gaskiya, kaga makiyin Allah, kaga mara tsoron Allah, duk in sa ku ji abin da yake cewa. To ai ba sai kai ai magana ba, ahlus sunna sun yi. Ba sai kai magana ba ma san kazamun bakin ka sawo wai kana cewa wai bai dace ba. Tun ahlus sunna wa'anda suka san bai dace ba, masu adalci, suka fito suka yi magana. A lokacin da ku yayi kuka yi shiru saboda kin Allah, saboda kin gaskiya, saboda munafinci kuka yi shiru. A yanzu kuma an fito waɗansu su ne masa saboda munafinci da kin gaskiya. Shine za ku fito ku sa wani kazamun bakin ku mai ɗoyi. Ai ahlus sunna sun gama. Waɗanda addini ke gaban su ai sun gama. Masu adalci ai sun gama. Masu san Allah ai sun gama. Masu san gaskiya ai sun gama. Da haka ba ma son munafincin komai, daman na faɗi. Wato Prof sai ya ƙi fito, shine sai ya turo ka wakilin arna, sai ya turo ka kai wakilin arna. Ya wallahi ni na rasa kai, ko da yake ranan an hasko, da aka hasko sai na ga tsirarin mutanen da suke wannan masallacin naka. Daman ni ina ta faɗi nace to wani mai hankali ne zai ringa zama Nura Khalid yana wa'annan surutan a gabansa? Wallahi ina ta wannan tunanin. Wani kidawumi ne Nura Khalid zai zauna yana wa'annan surutan a gabansa wai da nufin karantar da musulunci yake? Allah, ina ta wannan tunanin. Wani jahili ne zai zauna, wani bagidaje ne zai zauna a gabanka a masallaci kana wannan shirman wai da nufin karatu kake? Ile ku sai masu kyamara suka hasko.
sai na ga mutanen da suke gabansa wa'yansu 'yan tsirari ne wa'yansu yara sai na ce dole ai social media su kuma irin masu yi masa comment ɗayan uku ne imma waɗanda kawai suke maƙiya ahlus sunna imma arna saboda wakilinsu ne ya nemi musu aiki su ne suke zuwa suke comment su ne suke cika pejin imma kuma 'yan bid'a waɗanda suka san ya nemi musu aiki tunda ai yana yin sharri yayi kage yayi zalunci akan ahlus sunna yayi shirme akan ahlus sunna su kuma suna jin daɗi amma ba ahlus sunna mai hankali mai san Allah wanda ya san addini maso gaskiya da zai je yana sauraron Nura Khalid wallahi sai irin gurbatacce sai irin kidawumi sai irin tasono sai wanda bai san musulunci ba sai wanda bai ma san manufar zuwansa duniya ba su ne ire-iren waɗanda suke zuwa suke sauraron sa tsaya mu ji abin da ya ce ku dan yi hakuri da Allah ku ji tsaya mu ji abin da yake cewa shi yasa kakkai magana kakkai magana da Allah tuna ahlus sunna tuna ahlus sunna suka yi bayani tuni waɗanda suke da adalci ba irin kuma marasa adalci ba tuni ahlus sunna suka fito suka yi bayani waɗanda suke son gaskiya tuni ahlus sunna suka fito suka yi bayani waɗanda suke son addinin Allah sai ku wani malami ne bawan Allah sai mahaifiyarsa ta rasu to kaga mana bayin itace to sai ya zama na cewa kuma wai wannan ya zama abin tattaunawa wani ya fito yana zaginta ta rasu ta mutu ta bar duniya idan ba za ka iya buɗe baki ka ce Allah ya ji kanta ba to sai ka ja bakin ka kai shiru amma jahilcin mu har ya kai ga cewa wai baka san ma menene manufar ta'aziyya ba idan mutum ya mutu menene to ba sai ka gaya mana manufar ta'aziyya ba malaman musulunci ai sun gaya mana malaman musulunci sun gaya mana sun koyar da mu kai wakilin arna ai ba mu da bukatar kai ka zo ka ce mana wai ga abin da wai musulunci wai yace kai ka san ma musuluncin ne ai fa'idu shay'i la yu'ti to kaga yanzu ya zo yana ƙoƙarin ya nuna ai ya ji abin da wa'anda ba malama ba fa ba malama ba suke gaya wa baba shi Abul Fatai ba fa malama ba fa amma ya kiraye Abul Fatai da malami yace baba wani malami ta mutu amma saboda kin Allah da rashin gaskiya da munafunci lokacin da shi Abul Fatai din aka yi rasuwa na Dr. Idris kusa da nan ya zo ya ringa rashin mutunci ya ringa zagin Dr. Idris ya ringa masa mummunar addu'a saboda munafunci duk bai ji ba saboda kin Allah duk bai ji ba saboda rashin san gaskiya duk bai ji ba amma sai yanzu wa'ansu ne fa suke yi fa ba fa malami ne ba fa yayi wancan abu fa 'yan TikTok ne fa suka yi amma saboda kin Allah da son zuciya da rashin adalci kaga har yazo yana sa bakinsa mai wari naman wani malami ta mutu yan kuma wai shine wai zai mana bayanin wai yanda ake wai ta'aziyya ai malaman musulunci sun mana bayani kai musulunci kai ka sani ai na faɗi da ce kai illa ba matsala kake kawa ta karatu ba illa kenan ba ka kawo wata matsala ta ilimi sai dai ka zauna kawai ka ci ka ƙoshi kai tusa akan kujera kawai ka yi faɗi banza faɗi hofi sai ka turo social media ka tara waɗansu wawaye a gabanka 'yan tsirari wanda ba su san ma abin da ya kasa rayuwa ba da kuma kiristoci da suke ma comment da 'yan bid'a makiya sunnar annabi Muhammadu da suke jin daɗin shirman da kake yi
kawai su kake tarawa. Amma babu mai hankali wanda ya san silar zuwansa nan duniya, yake musulmi, ya fahimci musulunci da zai tsaya yana sauraron ka, wallahi babu. Duk wanda ka gani yana tsayawa yana sauraron ka kazami ne, me datti ne shi ma. Wallahi duk mai sauraron ka kazami ne, bai ma san inda ma ya dosa ba. Su ne suke zama suke sauraron ka, amma ba wanda ya san musulunci ba mai hankali kuma. Ka ji fa, babu wani malami ta mutu. sai da ya kusa sa na hawaye. Wani malami ne bawan Allah. Kaji. Wato lokacin da ya zo yana zagin Malam Ja'far, shi bai sa ka hawaye ba wannan saboda munafunci ko? Lokacin da shi Abul Fatai din yana zagin Malam Ja'far a lokacin bai sa ka hawaye ba ko? Lokacin da ya zo yana cin mutuncin Dr. Idris, shi malamin da kake faɗi a lokacin kai bai sa ka hawaye ba ko? Saboda munafunci ko? Sai yanzu da wayansu wanda fa 'yan TikTok ne, sannan kuma ai kama kara ahlus sunna masu son gaskiya, duk da cewa waɗanda suke yin wannan abin suna jinginuwa zuwa ga su ne, amma ba su fasa fitowa su yi musu nasiya ba. Sai yanzu ka sa wani kazamin bakin ka wai kake nuna ai kaza kaza, amma duk lokacin da ya wancan ai rashin mutuncin duk baka ji ba saboda munafunci ko? Shi yasa na ce to ko dai shi ko Prof Makari zaka ga wani ya fito. Wallahi wa'annan yanda ka san Yahudawa haka suke, wallahi kamar Yahudawa. Su in za su yi wa wani kasan haka ba Yahude yake, shi ba Yahude kallo yake kowa bawansa ne, kuma ba Yahude abin da ya ɗauka shine babu hisabi tsakaninsa da wanda ya cuta. To haka kuma kuke, yanda ka san Yahudawa. Wato yi wasu Malam Ja'far duk ba laifi bane ko? Duk bai sa ka hawaye ba ko? Sai yanzu wallahi irin wannan abubuwan da kuke yi kuna haskawa duniya ne, duk mai hankali ya san inda kuka dosa. Allah ya sa mu dace. Da haka mu malama sun riga sun yi bayani. Kai baka da kiman ma da zaka fito waɗanda suke wai ka ce musu wai su daina, baka da wannan kimar ai. Sannan kuma ba waɗanda suke bin ka bane suke wannan abu, ballantana ka ce a'a ai za su ji wannan maganar taka. Sannan kuma waɗanda suke yi din suna dangantuwa ne zuwa ga malaman nan da suka fito suka yi musu nasiha, kuma su ma ba wai sun yi bane don wani abu, sun yi ne don rama abin da ya musu. Kuma malaman ka duba adalci na ahlus sunna fa, ka duba san gaskiya na ahlus sunna. Malama suka fito suka ringa yi musu nasiha, amma shi lokacin da yayi nasa saboda ku akwai alamu na munafinci tattare da ku da rashin adalci da kin Allah, sai kuka ki ku fito ku yi magana. Ai nasa ne ma yafi kamata ku yi, tunda ka ce malami ne. Saboda malami in yi abu cutarwar da zai wa al'umma ai yafi na wayannan TikTok din ai yafi na 'yan TikTok, tunda ka ce malami ne. Su ne in suka yi abu tunda ka ce malami ne za a ɗauka kamar gaskiya suke yi, kamar addini suke yi, ba 'yan TikTok ba. Ka kawo malamin da ya fito yayi wannan addu'ar, ka kawo babu. 'Yan TikTok ne jin haushin kuma abin da ya yi. Duk da haka kuma muka fito muka ce bai dace ba, malama suka fito suka ce bai dace ba. Kai kuma ka to da wani kazamin bakin ka, yanzu to wa zaka ga ya ji? Wa zaka ga ya waye ji? Saboda munafinci lokacin da shi yawa Malam Ja'far duk baka ji ba, baka ji wa zaka yi kuka ba. Kai in mutum ma yana da hankali, in akwai kwakwalwa a cikin kan mutum, ai Malam Ja'far ko ba musulmi bane, hanyar da ya biyar su ai ka tausaya masa. Haka Malam Albani hanyar da ya biyar su ko ba musulmi bane ai ka tausaya masa. Amma wannan yaron ya fito ba irin cin mutuncin da bai yi ba, amma saboda munafinci irin naka na Nura Khalid, saboda kin Allah irin naka na Nura Khalid, su baka ji kamar kai kuka ba, su baka yi magana akai ba. To ai duk wanda yake son gaskiya ya san kai din kan makiyinta ne.
dukkanin adali ya san kai ba adali bane, saboda shi mai adalci baya bambantawa yace in wannan ne yayi daidai yayi, in wancan yayi ba daidai yayi ba. Adali baya haka. Shi adali duk wanda yayi in dai ba daidai bane sunansa ba daidai ba, kuma shi adali duk wanda yayi sai yayi magana akai, to shine adali. Baya bambantawa yace a'a tunda kai dan dariƙa ne, dan izala ya mutu, dan haka zo ka tsine masa kai kaza kai kuma tunda ai kai dan dariƙa ne, idan dan izala haka waninka ya mutu yazo yayi shine ai yake na kuskure. To wannan yanda ka san Yahudawa, wannan halayya Yahudawa ne. Allah ya kyauta. Daman ai na faɗi nace ko Prof Ibrahim Makari zaka ga ya fito. Dama na faɗi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani nan yana kira. Ku dan tsaya da Allah mu dan dau wannan. Allah ya kyauta. Shi yasa ko haska ka mukai nan jama'a suka fahimci cewa kai makiyin Allah ne, to an gama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alkanawi, ina ziyara. Naga kayi kira ne saboda ina shiri kome, ina jin ka to. Dazu na wata tattauna kan mahaifiyar Abul Fatih da kake. Ni ne tattauna akan mahaifiyar Abul Fatih da yaushe dazu ko yanzu? Dazu dai yanzu na kamar kana yi da Prof Makari da shi da Sheikh Nura Khalid. Shi ne na bugu ina dan da ta cewa kan abubuwan da ake tattauna. To ba matsala, mun baka dama ce na cewar ana jinka. Game da abubuwan da ka faɗa game da mahaifiyar Abul Fatih da Allah ya marasuwa, Allah ya gafarta mata. Abubuwan da na faɗi kana ji? Me na faɗi? Kawai ai san ba za ka zo ka wannan ba ka ce wai abubuwan da na faɗi, me na faɗi? Faɗa abin da na faɗi kowa ya ji. Daga cikin abin da ka faɗi kamar kana nuna goyon baya a 'yan uwanku da suke cin mutuncinta suna zaginta. Kamar saboda cikin kajin kana faɗin cewa sadda Allah ya madauta Idris rasuwa ya lissa kyamara yana faɗin kaza. So daga ciki. Amma da Allah kana ji? Na jin ka. Da wani lafazi ne, a wace gaba ne ka gane ina goyon baya? Faɗa abin da na faɗi ya nuna ina goyon baya, tunda waka ce kamar na nuna. Abin da ka nuna na cewa wasu 'yan uwa daga cikin ku Wahabiyawa sun yi abun nan, shi ma ai shi ya fara kaza. Wanda ka ji daga cikin rafani ya ma wasu daga cikin malaman ɗariƙa daɗi? Kana shi ko? Ina jin ka. Hello? Ina jin ka fa, ana jin ka fa. Alkanawi. Ina jin ka fa. So ai kake in ringa faɗi kana faɗi, mu yi jayayya kenan. Na ji ba network. Ina jin ka. Akwai network sarai. Ba su faɗa adalci ba, kaji wani shi kuma ta inda ai yazo. To Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alkanawi. Kana ji, tsaya in rufe ma wancan saboda ka tafi zuwa ga wannan. Shi wancan abin da ka fahimci kuskure. No, ba haka bane. Tsaya. Na saurari kusan minti 10. Kai fa kace fa ka fahimta. Sannan nace ka fahimci kuskure. Ko irin ta 'yan bid'a na cikin shura za ka yi min sai ka lakkana min abin da dole ni ban aikata ba, ka ce shine ai na aikata. Za ka kyale ni na yi bayani ko kuma ɗaure ni za ka yi? No, ba haka bane Alkanawi. Ka san duk abin da za mu faɗi mu. To tun da na gaya ma na ce abin da ka fahimta kuskure ne.
Allah ya faɗi muna wala yajib annakum shana'an qaumin Kana ji? la ta'dilu. kana ji abin da yake faruwa kana ji Ina jin ka. abin da ka fahimta kuskure ne daga ƙarshe ma nasiha ne akan wa'annan nan suke wannan abin yanzu mun gama wannan yanzu mu koma abin da na zauna a kansa a yanzu kaga na rubuta sunan Nura Khalid ko Na'am. yawwa yanzu mu fara da kai da Allah lokacin da Dr. Idris Allah ya masa rasuwa Na'am. ka san Abul Fate ya fito ya faɗi miyagun maganganu ya zazzage shi ya kai shi jahannama ka san yayi kobe ba Wannan ya kamata ka san cewa Kana ji? Abul Fatih ya fara. tambayar ka ne da Allah kana ji tsaya da Allah kana ji Wai gaskiya. tsaya ka ji da Allah kana ji a kansa na tambaye ka Sai kun zo ku yi mummunan magana. kaga bai kamata ba saboda kai a bisa tsari a kansa na tambaye ka ni dai yanzu in wani yayi ba a kansa na tambaye ka ba ana jin ka yanzu Kamar yayin ka san yayi ko baka ji yayi ba dukkan sufaye ba. ka san yayi ko baka ji yayi ba Na ji yayi to wannan. shikenan Na ji yayi. yawa to kawai bani amsa dakata da Allah Nura Khalid kana ji Ina jin. tunda kai ka sani da Allah Nura Khalid ya san Abul Fate yayi abun ko bai sani ba To wallahi ban sani ba tunda to amsa kana ji da nuna kan. tunda har ya ji na wannan sai mu dora akai to wancan ma ya ji tunda har ya ji na wannan kaga wannan babu wani malami da ya fito yayi yan TikTok ne suka yi tunda har ya ji na yan TikTok to min babu awala ya ji nasa da Allah lokacin da shi yayi wancan cin mutuncin akaramaka Allah assalamu alaikum kana ji yanzu kana ji a yanzu dubba wannan ni na tambaye ka ba yanzu abin da nake bada kwashin akai shine sanda shi wancan Abul Fate yewa waɗanda suka mutu bangaren ahli sunna me yasa Nura Khalid bai fito yayi ai magana ba baka san amsa ba ni na santa Yasa. yauwa saboda munafunci da kin gaskiya da kin Allah Okay. da kuma ba maganar Nura Khalid nika ba. Ni ina magana karan kanka. Kai ma ka yarda da to ina ganin an gama ne tunda ka tabbatar cewa shi ma yayi to shi ma Nura Khalid din ya sani amma abin da ya hana shi fitowa shine munafunci da kin Allah da kin gaskiya kuma ni yanda ma na gode Allah shine abin da na faɗi wannan ya nuna bambancin sunna da bid'a wannan ya nuna bambancin sunna da bid'a amma zan ma wata tambaya wacce ita ma in nayi ma tambayar zaka bada amsa in kuma baka bada amsa ba jama'a sun sani assalamu alaikum yauwa a yanzu kana ji muna tattauna. a yanzu kana ji da Allah a yanzu Amma kai tsaya ka ji kana ji tambaya. a yanzu abin da nake ce ma da Allah shin wa'ansu malama na sunna sun fito sun tsawatar dangane da abin da ake na zagin babarsu ko basu fito ba dan ba na amsa Mafi yawanci suna nuna goyon baya ne ba wannan na tambaye ka ba kaga fa tambaya a fili take ta zahiri kuma ka tafi kana bada wata amsa cewa ne wa'ansu ni ban ce ai mafi yawa ba kawai tambayar da nema wa'ansu cikin malaman sunna sun fito sun yi nasiha sun ce ba daidai bane ko wa'ansu ba su fito ba kawai abin da na tambaye ka kenan To ni ban ji na kowane ni duk wanda na ji zaka ji yana goyon baya abin da an kama mahaifin Abul Fati. Kenan yanzu kana ji Masalan ga kanan kai ya kana. tsaya da Allah kenan yanzu kai wato babu wani malamin sunna da kaji ya fito ya ce wannan abin da ake wa babarsa ba daidai bane kai baka ji ba kai baka ji ba kai to Allah ya taimaka jama'a sun ganka ai kai dan dariƙa ne sun ganka duk abin da kuke ƙara haska kanku ai kuke mu ji ba matsala jama'a za su yi alƙalanci in malamin sunna sun fito sun ce ba daidai bane in kuma ba su fito ba sun sani
sai tambaya guda ɗaya. Sanda shi Abul Fatah yayi zage-zagensa, tsaya da Allah kana ji, sanda Abul Fatah ya fito yayi zage-zagensa akwai wani malamin ɗariƙa da yace ba daidai bane? Dan ga ya min naji. Akwai su ma. Waye to? Akwai su ba guda ba biyu ba. Waye? Kawo min ɗaya. Alkanawi. Kawo min ɗaya. Alkanawi. Kawo min ɗaya. Kaga ko? Haka fa suke. Yanzu dan Allah yanzu kai yanzu ka fito kai da awon musulunci da irin wannan halin dan Allah. Wato yanda fa nake faɗi yanda ka san Yahudawa haka ƴan bid'a suke, wallahi haka ne. Ba sa son gaskiya su. Ba sa son gaskiya. Yasa wallahi hatta wannan qadiyar wato abin da ta bayyana masu hankali masu son musulunci shine adalci na ahlus sunna. Da kuma kwatanta umarnin Allah da ahlus sunna suke sabanin ƴan bid'a. Kaji wai yanzu da bai san wani malami da ya fito yace wai ba daidai bane abin da ake, kaji son zuciya. Shi yasa ake kiran ƴan bid'a ashabul ahwa. Ma'abuta son zuciya, saboda ɗan bid'a baya son gaskiya. Duk inda yake, yanda ka san addinin su haka yake. Ba sa son gaskiya, haka suke ƴan bid'a. Kuma Allah na tuba irin abubuwa haka in suna bayyana, mabiyanku masu hankali kuke ƙarya wannan. Mabiyanku masu hankali kuke kora wallahi. Irin wannan ƙaryar da kuke yi, mabiyanku masu san Allah da kyakkyawan niyya suke bunku, a zatansu Allah kuke so, su ne kuke kora. Irin wannan abin da kuke yi. Haga musamman gashi na Nura Khalid. Daman ai na faɗi na ce yanzu zaka ji Prof Ibrahim Makari ya fito yana cewa ba daidai bane, saboda yanzu an yi wa babai yaransa. Amma lokacin da shi ya ringa yi wa su Malam Ja'far, kaga saboda munafunci ai bai ce komai ba. Nan bai yi magana ba saboda munafunci. Yanda ka san Yahudawa fa haka suke, duk abin da suka yi ma daidai ne, amma duk abin da kai musu kuskure ne. Wannan ai Yahudanci ne da sunan musulunci. Shi musulunci adalci yake yi. Ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulmi ne ya zalunci ba Yahudi, amma sai da ya kwaci gaskiya a wajen musulmin ya ba Yahudi. Manzon Allah kenan. Shi yasa zaka ga ahli sunna da suke bin turbarsa. Ai yanzu sun fito suna cewa abinda ake wa baban wani ba daidai bane. A lokacin da shi kuma yake yi wa su Malam Ja'far, su Dr. Idris, su Malam Albani, ba mai hankali dan dariƙa ko wani shehu ko wani malami da ya fito yace a'a ai a daina zagin mamata. Saboda su yanda ka san Yahudawa haka suke. In kai musu ne laifi, amma in suka yi ma banza suka yi wa, haka ba Yahudi yake. Gani yake fa tsakanin kai da shi fa babu hisabi, ba Yahudi kenan. To haka ƴan bid'a suke. Yanda ka san Yahudawa haka suke. Allah ya sa mu dace. Yasa ina ganin shikenan, ga wani nan yana kira. Ku dan yaƙuri jama'a, zan dan tashi ne. Tsaya na ɗauko ɗaya ne, Allah ya kyauta. To ina ganin ku yaƙuri ma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za a kiransa.